Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana AMALIKCYBER. Insha Allahu a wannan bidiyon za mu nuna maku yadda za ka karanta saƙon da mutum ya turo ma na WhatsApp ba tare da shi ya gane ka karanta ba. Wagga hanya wasu sun santa wasu ba su santa ba. Amma kafin mu tahi cikin bidiyon, idan yau ne farkon zuwanka channel din, don Allah muna son kai muna subscribing kuma kai muna liking yadda bidiyon zai yaduwa kowa da kowa ya gani. Da farko sai ka bude datarka. In ka bude datarka sai ka shiga direct cikin WhatsApp ɗinka. Sai mu jira shi ya bude. Bayan ya bude sai mu shiga nan setting, sai mu shiga nan inda an rubuta privacy sai mu shiga. Bancin ya bude za ku gane inda an rubuta read receipt, to nan kunne yake. In ka kashe shi kai haka ka kashe shi, kun ga nan mun kashe shi. To duk wanda ya turo ma sako ta WhatsApp, ka shiga cikin sakon da ya tura ma ka karanta, shi bai gane ka karanta, ko bidiyo ne ko hoto, duk abun da ya turo ma lahiya lau. Yanzu idan za mu shiga, nawa za mu shiga wato kamar yanzu mu shiga wanga abokin nan, to yanzu nan ne kun ga na riga na shiga voice din da ya turo ni, to babu yadda za a ya gane mun shige shi, babu yadda za a ya gane mun saurari voice ne. Kun ga haka ganin ne na kunna voice ne, na kashe ban son ku ji abin da ya turo ni, amma babu yadda za a yi shi can ne ya gane. Mun gode da kallo. Idan wanga ne a farkon zuwanka, muna son da Allah kai muna subscribing kuma kai muna liking yadda za mu ji daɗin turo maka wasu sabbin bidiyo.